Power Productions. Shunin suka sake yi muku shi sabo dan Jakadia. Girma har gida akan mashi wasa da takobi sai da shiri kallo da hankali shine nasara an karkade fada za a yi shara yayin da za a ce da ku shirin Jakadiya karfi da karfi sanda ya zama lalle kai abin da nake so kai ba sa ka ce ko ina ba sai ka kashe mun kudi idan ba haka ba duk abin da ya same ka kada ka dauna hutsuntsu ba abin da kika min talati kin riga kin samun tsaninki a cikin zuciyata daga kallon da nake miki na uwa na kuma ina miki kallon akuya da a ce zan yi tsawon rai to da sai na zaga duniya ina ba da labarin ki har sai mutum dubu tsuntsu ne miki Allahu shi kadai ne gatana a duniya shi zai kubuta gani halin da na shiga a duniya ban ji ban gani ba an daura laifi in shawiya duniya ba mu dawama ba za mu je ga matambaya an doke ni an ban aiki mai wahala na sha azaba wa Allahu komai na san ba zai cutar da ni ba amma akwai kiyama wasu zata suke ba za a je ba kai na kuka da kadiya shiryawa Usman Nazu dukkan nauyi Alhaji Awwalu na sama shirin Mustariyar Kuma ku nemi shirin Jakadiya ya yi makwarai da ku ma'ana fad tafiya daidai ya kunshi cikin shirin Jakadiya sakar mata sarki kai kar na kirga uku da ki dubu sa a gaba na ba daya biyu kana tunanin zan zo haka ba tare da na shirya ba to ka shirya ko ba za ka mutu Jakadiya ba ta umarni a nuna saira babu shakka za ku yarda da ni idan na ce muku shirin fina-finan Hausa a wannan lokaci sun samu haɓaka daukaka da bunƙasa a wannan karan daraktan fina-finan Hausa Ilyas Abdulmumin shine ya faifaye ya kwalkwale ya kwashi manyan jaruman Kannywood da ake ji da su suka bazama cikin duniya domin kawo muku ingantattun fina-finai da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke gabatar muku da sabon shirin kamfanin Aspar Investment Limited mai suna Safar kasori ko na menene abu ne da gwamnatin kowace kasa take yaki da shi ka ingila ne kuma kace ni fata sunna ba a Najeriya ba a nan ko na da duke ki abokin neman arziki ka ganci ke abu sai ya rani ban taba yi ba kuma ban taba magancin sa kuma ba zan yi ba wani matashin mai kudi tare da hadin kan wasu marasa kishin dan adam
sun mai da kaso horin mutane abincin su ta hanyar satar ƴaƴan jama'a musamman mata don bautar da su da sa su cikin mummunan dabi'an nan ta karuwancin dole a kasashen ƙetare safara safara fata wucin bauta ina za mu je da zafin kishi a sahara ina za mu je fasara fasara a sahara zafi kishi kona safara fata wucin bauta yau ba gurin kwana dole dole ne bi kuka da gida mun kai ban kwana ina za mu koma ina za mu je safarar da nayi azatuna shirin kasuwanci ne tafiyar zibina a yashi ka tara kadiba ne a shishigo shigo ba zurfi an kai mun na afkane bauta a sigar safara yau ina za ni je ina aiki a gona can gida ni da abana aka zo aka yi mini dauka ta amarya gaban abana aka sanya mini sasare a kasa aka yi ta jana makashi ne yan mace safara ina za mu je yau duk hannun duk kuma sai ka nemo ta ko sai ka komo ta ko ba haka kuma dan ba haka ba dan ba haka ba na lahira yaya mai shirin zuwa zai hau jaki tafiya samfal sai in garma safara shirin safara shi kadai ne a wannan zamani aka yi tattaki har kasashe hudu domin gabatar da shi labarin da ke nuna dara da faru da masu safara da kuma su ke bibin biyan bukatar su waɗannan na nan fani ne na waje ne kalubale gare ku iyaye masu kwaɗayin aurar da ƴaƴansu kasashen waje ba tare da dogon bincike ba tana matuƙar faruwa ƴaƴan ku su faɗa dangi ne da irin na masu safara safara shirin safara ya haɗu da shahararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki irin na zamani abin da ya yi sai ka gani wanda ya shirya shirin suna Muhammad Wesu wanda ya bada umarni ya kuma jagoranci shirin Ilyasu Abdulmumin Tantiri LEK abin da ya faru ya riga ya faru sai mu kaddara shi
Allah kuma ubangiji ya tsara na gaba. Allah ya ba ku hakuri ya ba mu hakuri gaba daya. Allah ya kiyaye hanya. Kuma ya mana buɗe cikin dukkan abin da zamu yi a cikin kafi. Allah ya ci hakuri. Idan ka ji ka je asibiti. Saboda a duba kan nan. Mani magana kan shi ta kuda mu. Magana batun yaran nan. Allah ya tsare shi kenan. Shike. Allah ya kiyaye. Allah ya kai ga lafiya. Allah ya gudu. A baki ya hakuri mana. Eh? Ta kaddara ko ina Allah yana fara da ita. Kuma sai mu rungume ta. Saboda haka wannan abu daga Allah ne. Eh? Ya hakuri. Allah zai bayyana su. Ina baban su? Ba mu yi hakuri ba. Tun daga wannan ranar sai na zama cikin damuwa da rudani musamman da zuciyata ta kasa yadda da cewa Abba da Husna bata su kai na har abada duk kuwa da cewa watan su ya tabbata sace su akai amma kuma saboda halin zama da sanin irin damuwan da ke tattare da ni yasa yaya Manar ya ci gaba da lallashi na tare da nuna matukar damuwarsa akan abubuwan da suka faru haka ya ci gaba da kokarin sanya mani dangana da yadda da kaddara akan abubuwan da suka kasance. Hello, yaya? Yaya ce aiki? Ya taso da ni? Gaskiya wannan karan an samu matsala wannan satin. In gane aiki ne yawa. Baka zo kuma ban gane ba. Ina jin ba zan samu zuwa ba sai nan da sati ne. Ba na so. Rabi. Surprise! Ado, do you have any kitchen? Kina nufin duk lambobin wayarsa a rufe suke? Wallahi umma kusan kullun nake kiran number wayansa. Wani lokaci ke ji number na ringin bai daga ba, wani lokaci kuma number busy. Ni tun na rasa ban ma san abin da zan yi kuma ba. Inda yake aiko miki da sako fa? Umma ba zan iya tambayar su ba saboda su kamfanin kai sako ne. Kai na su a ba su sako ne kuma su kai inda aka ce su kai. Ba su san komai game da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma na rasa wannan, ba san abin da zan yi ba. Amma abin da ya dace Rabi. Ya kamata kawai ki shirya ki je ki same shi a Lagos. Ma Lagos? Kwarai kuwa. To fa na je Lagos din ina san je. Ki je wajen aikin shi Rabi. Ofis din shi zaki. Kawai abin da zaki kenan. Insha Allah ni kuma zan tama ki da addu'a amma wannan al'amari na Manar Rabi ai ya isa haka nan. Ta umma. Ba komai Allah ya maki albarka. Ci gaba da hakuri. Tashi ki shirya ki tafi. Magana aiki ban man aiki na tashi. Kawai zan yi wanki. Ai na! Ina! Tashi mu je ki samu abin da zaki ci. Dan saboda dama ai ni na dauka ko da kin shigo wucewa zaki fani. Umma ni bani amma jin yunwa fa zan je in fara shirin zuwa Lagos din. To Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare. Yes? Kai ba kuwa. Wace ce? Rabi ce. Rabi. Okay, a ce ta shigo. Okay, sir. Assalamu alaikum. Rabi. Yaya. Yanzu kai abin da kake ya dace kenan? To me kuma ne? A ce tun kana sati ɗaya, kana biyu, kana uku, hudu, har yau ka kai wata biyu. Baka zo ka ganna ba. And you're working comfortably. Ko ka kula? Rabi, to kin ga inda nake da magana kenan. Inda nake da magana kenan. Ki ce I'm comfortable. Ya za ya zama comfortable ana? Rabi, ki gane? Kin ga yanzu ɗin nan ina shina, ina gamawa. Office hours zan tafi.
mota tana nan da kin duba zaki gani kaya na jakata tana cikin mota plan dina shine immediately after working hours na kama hanyar tafi amma ki hakuri daga yau Allah da ne muke alƙawari ba za a sake samun girma da ba gaskiya ni na gaji because wannan shine karo na uku kuma shine a'a kushe za a zauna na tilisafi na 1 na 2 na 3 na ga ya miki daga yau ta faru ta kare ki hakuri dauje kake bari mu je tukuna ki dan duk ka bi ka sa hankali ya tashi har mamma ma tana nan sai damuwa take tsaye na sarki mamma ko ai mana ni na rasa gane irin sauyin kuma da yazo mana banda abin ki wannan sauyi ai ci gaba ne ci gaba ci gaba mana yaushe zaka kira wannan ci gaba ko dai ci baya miji ya tafi ya bin mata wata da watanni bai zo ya ganta ba ni kullum abin da nake so in ja hankalinki da shi shine da hakan ba ta faru ba kuma yanzu yanayi ne na aiki da kuma dole dan adam kullun rayuwarsa ta dinga yin gaba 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 maimakon baya me kuma kike bukata okay to shikenan kin ga solution riga daukan ki da sati biyu mu je can bayan sati biyu sai mu dawo sannan idan mun zo na ɗaya kenan idan mun dawo nan in kin ga zaki zabi wannan ki zauna a nan bayan sati biyu ne muke alƙawari zan riga dawo wanne kika ga yafi yayin mun duke ai Lagos wurin aikin ka ne to ni na kasa gano wannan kin taba ganin mijin da yashi kenan in bar aiki ya dawo zai sa matarsa gaba kamar talabijin yana kallo haka ake bayan kuma ma irin na shigo gidan bana samu yanzu irin smile ma da zaki dan yi min haka dan ji dadi babu kawai sai dai ki kunkurin ina da lili to yaushe zan ma smile ka tafi can eko ka banni a nan ba kulawa ina zaka ga wani fara'a ai babu shi kuma lalace ki kawo min ruwa ba ki rabu da matsaloli yaushe zan ma yi mai ka tafi ka banni nan ba ka kulawa ki je ki kawo ruwa da Allah insha Allah ni da adai riga yin abin da kuda zai duba kawai shi ne nawa bacin ne haka ina ka je ne yayin mu ne ki kira ni zuwa wani taro ne da kuka shi ne zan ka tashi shi shi sai da mutum ke yayin mu ne wani irin gaggawa ki zan da wasu Thank you.
Abba ina Husna. Abba nace ina Husna take. Abba. Ina tura sake su. Ina sake su wanda zan can wannan yana ganin su ganin bakin ciki ne uban shi ya janyo min bakin cikin da nake ciki bare aikata abinda aka aikata kan uban su fara da yayi Ay, ay,
daga ina? Kai da waye a wannan daji? Allah ya yawa Amina mama abba dan shaka dan ka duk ya ya ba dadi ba dadi to ai ba adda mama da ni ba ni da dadi ai kin san yaro kin san abin da zaki ne je ki wajen bayan randan nan to daidai wannan ai baka jaka da naji kai sassakan gwanda da kuma na abin nan manjiriya okay Allah manjiriya fatan manjiriya an ce maki za a je daji ne abin nan kauri to akwai sassakan kauri nan zaki gashi ja a daure ki dauko yawa dan kara mu gani dan hankali yawa ka gani ko dan shane ni ma ka gani to za ka gani shi ka gani ai ba wani matsala ka gani ko yawa abba ya akai abba ko za ka gane gidan ku za ka gane gida ba ko an kai ka gidan ku ne me yasa daji zai kashe ka ka san mamanka mamanka zo gele da dukin ka san su sun fi son tsaraban irin wannan kayan namu na kauye yawa ni zan je masallaci na same ka a gida yawa sannu an fito na da zan daure daga ji an da an ba ji an da san ba ko da shi nake sani zuwa da tare da na jikin ni shiru ne na kawo ki gida to sai shi kenan sai da almudun Allah ke abba kaga haka shi kan je ka sani dinga jiran ka kai zuwa har ne bacci kai ke damu amma ko kin san abu ba da dandali mana da yadda dandali to shi kenan alƙawari kaya ne sai an zo
Laure! Laure! Juna! Ya wasa ne. Laure! Da waye na ganki da shi a kofar gida tsaye? Ashe ban ce ban san ƙara ganinki da yaran nan ba? Wato kika ce gara idan kai ka fita na ƙara ganinki da wannan yaran. Ranki zai mummunan baci. Kuma na so wanda zan baya yata sai dan tsuntuwa? To bari mahaifiyar taki ta dawo, ita ma ranta zai baci kuma da karana ne kamar tiyon ƙara ganinki da shi. Sai ana magana kina duka da kai kamar bakwato. Me wani shi kiban guri shashe banza shashe wofi. Kullun fada ake miki amma me wakon shiga kunnen ki sai dinga bita bayan kunnen. Abba, ala an yi gamo da kitar. To mu je. Sanu ko bai Allah. An samu bakuwa ne? Mahaifiyar Abba ce. Mahaifiyar Abba? Yau Allah ya nuna mana. Kai alhamdulillah. Je ka dauko man buta Abba. Ku shiga ciki kawai, ku shiga ciki. Ni dadi ya kama ni wallan. San da zuwa. Nagode. Yau Allah. Yau ka ga ruwan nan ma yayi datti. Gane umma. Za mu dan gari sannan shi. Umma. Hankalina ba zai taba kwanciya ba, zuciyata ba ta taba dadi ba, har sai ranar da aiwatar da kudirin da ke cikin zuciyata. Abba, dan halal shi yake dokan fansan ran mahaifinsa. Na dau alawarin, sai na dau fansan ran mahaifina da ƴar uwata Husna. Hakika Abba, yashin cikin korama da rani ake neman sa. Ai ba abin da zan ce wa kira baba ko sai dai godiya. Kai wannan ba wani abu bane, ba komai. Da fa na kowa ne. Ga wanda ya sani ba, eh kuma haka ne. Wa alaikum salam. Abba, abba ka dawo? Sai na dawo. San da dawo. To me ake ciki? An zai je wani taro gobe. What time? Kaman karfe 10. Saboda haka ba zan taɓa nadamar abinda na aikata ba. Barin irin su manar a duniya, barin su cikin al'umma babban hatsari ne, kuma annoba ce da za ta iya haifar da babban matsala da Allah kaɗai ne ya san ƙarshen shi. Haƙiƙa kin yi ƙoƙari kuma kin yi jarinta. Ta yaya za ki kai ga nasara ta zahiri? An yi bukata ta gama biya, sai dai kuma ban gane ba. Abin da nake nufi shi ne matsayinki a idon jama'a da kuma shari'a. Ya kamata duk abin da za mu yi, ya kamata a ce mun san ko me za mu yi domin mu samu fatanmu wannan baiwa Allah 'yancinta.
mijinta bane, shedaninta ne. Ko me kika ce, Hajiya Maryam? Haka ne, Hajiya Hafsa. Ai wannan tunku ne ya kai yaron nan. To, ko dai me za a kira shi? Ai shi tasu ta riga ta kare. Mu dai yanzu namu shi ne, yaya za mu yi? Mu ga mun samu mata sassauci. To yanzu me ya bi? Ni ina da abin da za a yi. Sun shirya shi ne a kan Rabin Munir. Hajiya Rahmat ke ce shugaban wannan zanga-zanga. Me nake ce wannan zanga-zanga da kuka shirya? Ina son mutane su san cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne duka. Saboda haka nan, ban ga dalilin da zai sa ƴa mace ta kashe mijinta ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Haka ne. Saboda haka nan, ina son gwamnati ya duba. A zauna a duba a ga cewa shin menene dalilinta. Haka ne. Mu wannan shine bukatar ko me kuka ce? Haka ne, haka ne. Ai rama da ce Amina ga game television na KKC. Zo na. Dalilin mun bai wuce nan abinda duk wani mai hankali zai yi tunanin sa ba. Cewa Rabi bai yi wa tana da wani dalili mai karfi akan abinda ta yi. Nan bana ce goma ga ni banza da kyalini. Idan an ce fada din sai a ce. Kuna da wani abin dogarwa kenan. Na san dai mutane za su yi da dani akan cewar kisan da Rabi ta yi wa mu. Shike nan. Adalci ne a gare shi. Ka wannan da mutane sun diko. Ni na rasa wannan al'amari mutun sa yayi yawa. Ah, akwai rudu a garin da amma mun sai ya za a yi. A dauke ka a gara nan ka. Malama Rahma na saurari wannan sidin matuƙa. Kuma na ji abubuwa da yawa a cikin sa sosai kuma na fahimta. In Allah ya da babu komai. To, tunda kaji ai nake ganin sai ka bani sidin din sai mu wuce da shi ba? A'a. Ai abin da sai zan baki sidin nan ba. Ai wannan ko a kotu shine makami na da nake so nayi amfani da shi. Kuma kin san kamar wannan misali ni ma zan kuma ji ne in ta ji akwai wasu abubuwa kuma da nake tunani akwai a ciki. So baki da matsala. Amma dai tsaya yanzu. Yaushe zaka je ka ganta? Ka san ya kamata a ce ka je ka ganta. Eh to. Ina ganin mu bari zuwa weekend din nan. Idan za a je visiting sai na je. Da Allah ka dan kokarta. Ba matsala. Ba matsala. Kamu waya na. To. Hello. Yauwa, Hajiya Hafsa. Na ce dama na kira ki ne na tana miki da maganan taron nan namu ba? Yauwa, wanda za mu yi jibi. Dan Allah ba na son wasa a cikin wannan harka. Kin ga abu ne da yake yawa. Ina son duk wata kungiya da kika sani. Na dai mata, ina son ki tara su domin su san me ake ciki. Domin idan ba wai mun nuna ra'ayi mun nuna bacin ranmu ba, ba yadda za a yi gwamnati ta dauke mu da abun nan. Matan nan ya kamata duk abin da za mu ya kamata a ce mun samu mata sassauci. Eh haka ne. Yawa haba. Dama na san. To haka nake so. Ki tabbatar da komai ya tafi yadda ya kamata. Yauwa. To sai na jiki ba? Ki gaya ma sauran har da su Hajiya Rabi da Allah da Annabi. To sai an jima. Sai mun kuma magana. Ko dai menene dai zan bugun ƙara tambaya.
Hajiya. Wai shin ku za ki tuna me ya faru akan wannan al'amari? Ayyan kai dadi. Duk abin da ta maida maka haka ya faru. Gaskiya ne. Saboda a gaba na aka yi. To Hajiya, amma na ganin zaki ya tuna yadda abubuwan suka dinga faruwa a lokacin. Kwarai ko ya labai. Ba komai. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki insha Allah. Ki dai ci gaba da mana addu'a. In Allah bai dora mu abu ba wanda zai dora mu. Ta gode. Bismillah. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Zanga-zanga na ma'aikata. Wato barista Abdul yaro ne mai taurin kai. Kwarai da gaske, amma akwai kokarin aiki. Matuƙa yana da kokarin aiki domin ko lokacin da yake shugabantan kungiyarsa na ma'aikata ya tsaya tsayin da kasi an ƙara musu albashi. Har mun ma ne yadda za mu jawo ra'ayin shi don ya goyi bayan mu, amma ya ce shi ba abin da zai samu ba ne matsalarsa. Abin da ma'aikata za su samu. Haka ne. To wai shin wane ne Ummul Aba'isin sa a kori Abdul daga aiki? Ma'ana wanda yake behind the issue din. Eh to, gaskiya Alhaji Manir ya samu ka kore shi. Alhaji Manir? Alhaji Manir ya samu ka kore shi. Thank you. Na gode barista. Na gode. Sai mun sadu. Bye bye, insha Allah. Samu sassauci kuma a ci gaba da yin bincike mai shari'a. Na gode mai shari'a. Ya mai shari'a, ina da ja a kan buƙatar da ɗan uwana ya bayar. Domin kuwa bayan da belin waɗanda ake tuhuma na iya kawo tangarɗa aikata kisan kai da su kai. Objection, my lord. My lord, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta sa prosecution lawyer ya janye kalmarsa ta cewa waɗannan mutane sun aikata laifin kisan kai. Domin har yanzu kotu bata tabbatar musu da cewa waɗannan mutane sun aikata laifi na kisan kai ba, my lord. Don haka bai kamata prosecution lawyer ya buɗe baki ya ce mutanen nan sun aikata laifin kisan kai ba, my lord. Na gode, my lord. Prosecution lawyer, ka janye wannan mutumin. Na janye. As one, please. Abba. Tare. Ka yi haƙuri kuma ka yawaita addu'a. Domin na san Ubangiji yana tare da kai kuma yana sani duk abin da ke yi. Kin san dama ita addu'a makamashin mumini ce. Amma kuma ki san kowanta na san sheki cewa zamana a nan ni ya fiye min alheri akan barin Munir yana yawo a dolan ƙasa. Ki sani shi ciwo lokaci guda yake shiga, amma maganinsa kuwa da sannu wata rana in Allah ya yarda za a gama da shi.
suka ɗebe su aka yi kidnapping nasu. Allah ya sa Abba da ya kubce musu ya gudu. Bai samu ya yi wani abu, amma ya kashe min Husna. Ya mai girma mai shari'a, bisa ga wannan abu da ya gabatar a gabanka mai girma mai shari'a, nake roƙon wannan kotu mai adalci wajen gudanarwa da malama Rabi hukunci bisa laifin da ta aikata mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta gayyato Alhaji Umar da Barde da Garba gabanta domin su zama shaida mai girma mai shari'a. Nagode. Ya mai shari'a, tambayar da nake so ma dan uwana a nan shine, Sharrabi Mannir ita ne ta kashe mijinta Mannir Aliyu da hannunta? Da girma mai shari'a, my dear colleagues, abinda nake so ka consider a wani yanayi ta kisa, a wani guri ta kisa, a wani hali ta kisa? Amma dai ita ta kisa ko? Ita ma ta yi confession. To baka da hujja. Na gode mai shari'a. Ya mai shari'a, ina roƙon kotu da ta ɗaga wannan shari'a zuwa 25 ga wata domin ta samu damar gabatar da shaiduna, kuma ina roƙon kotu da ta ci gaba da tsare waɗannan mutane da ake tuhuma sai na gabatar da shaiduna. An take sauraron wannan ƙarar zuwa ga 25 ga wata, sannan kuma za a ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma zuwa wannan rana. Asabtu Christmas. Ka ga irin ta ko? Yanzu ga shi ya mutu yana neman ya barbata can gungun. Babu Alhaji, me zai baka tsoro? Babu abin da kuɗi baya maganin shi. Kai, baba ma zana kuɗi wacce ba. Wannan Bashir ɗin ba shi yake so ya zama mana matsala ba. Akwai ina Bashir ɗin da yake? Gamale. Za ka iya gaya wa kotu sunanka da kuma adireshinka da kuma inda kake aiki? Sunana Alhaji Umaru, kuma ni ma'aikacin kamfani ne, ina zaune a unguwar Gadamu, lamba 17. Ko me alaƙa ka da waɗannan mutanen? Abokan aiki na ne. Haka ne. Ko za ka gaya wa kotu dalilin da ya sa kuka kori Abdul daga aiki? Objection, my lord. Ya mai shari'a, tabbayar da abokin aiki na yi bata dace ba, suna da damar da za su ɗauki mutum aiki kuma suna da damar da za su kore shi daga aiki idan har ya saba doka. Objection sustained. Ka janye wannan maganar. Na gode, my lord. Alhaji Umar, ko ka san wancan matar? Na san ta. Matar ma'aikacin wuce. Daga baya kuma abokin aikin ku kuma abokina ya abuta wanda daga baya ta kashe shi. Alhaji Umar, ko za ka gaya wa kotu menene sanadiyar mutuwar mijinta, wato Alhaji Abu? Ya zan yi sani? Ni ban sani. Ban sani ba. Ya mai shari'a. Barista. Na. An ce idan ka ga gora a cikin miya to akwai magana. To haɗin kanka muke da yawa. Da fatan ba za ka yi mamakin ganin mu a ofisin ka ba. Muna da hannu dumu-dumu wajen wannan kesa kake jagoranta. Kuma goyon bayanka muke da yawa. Shugabanmu kuma shi ne a gaba. Shi ya sa mu muka aikata. Barde. Biliyan uku da rabi. Barista, me ka ce? Na gode. Ina da jaya mai shari'a.
wannan hujja ba ta da magogara idan har da gaske ne sun ba shi abin da ya faɗa kamata ya sanar da jami'an tsaro a lokacin ba sai yanzu a gaban kotu ba ya mai shari'a ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta saka wannan paper seal a matsayin hujja ta game da abin da nake faɗa kuma sannan ya zama hujja a matsayin shaida na exhibit D nagode mai shari'a kotu tana hukuntar hukumar ɗan sanda ta kama Alhaji Umar da Barde da Garba ta kuma bincike su ta gabatar da su a gaban kotu bisa laifin kisan kai. As court pleases. Malama Rama ya iya ganin wannan shari'a take tafiya. Gaskiya alhamdulillah. A bisa ga alamu dai muna sa ran cewa wannan kotun za ta yi wa Rabi sassauci a gurin ɗaukan mata hukunci a bisa ga abin da take tuhumata da shi. Kina nufin kotu za ta sake ta kenan? Ba wai muna nufin cewa kotu za ta sake ta ba. Abin da nake nufi anan shi ne a samu mata sassauci gurin yanke mata hukunci. Idan ma har an sake ta ɗin ai alhamdulillah abinda muke nema ke kina ganin hakan ba zai sa jama'a su ringa daukar hukunci daga hannunsu ba a gaskiya ba wai muna encourage mutane su daki hukunci a hannunsu ba domin hukunci ai yana hannun hukuma amma tunda wannan kuskuren an riga an yi shi kuma an riga an duba an ga meye dalilin ta so mu kuma a matsayin mu na kungiya ta bin haƙin mata haƙin mu ne mu ceto mata mu samu mata wato sassauci a bisa ga duk wani hukunci da za a ɗauka mata. Malama Rahama ba ki ganin laifin ta na kisa ne kike neman ai mata afuwa? Laifin kisa idan kika duba ai tana da ƙwaƙwaran dalilin da kisa mu kuma aikata abin da ta aikata. Mu dai namu shi fatanmu shi ne ai mata sassauci. Malama Rahama mun gode. Mun gode. Allah mun gode Malama Rahama. To jama'a masu kallon mu da sauran mu muna fatan kuna kallon mu fa fara abin da muke fata. Kuma insha Allah za mu ci gaba da bi muku kadin wannan shari'a zuwa yadda ya kamata. Mun gode kwarai. Shakalo lafiya Allah ta muke. Bisa irin shawarorin da muka samu daga ma'aikatar shari'a zan karanta hukunci kamar yadda doka ta tanada. Sashe na 221 ya yi bayani akan wanda ya kisan kai bisa ganganci ba shi da wani hukunci illa shi ma a kashe shi. Saboda haka Rabi Musa kotu ta yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai. Abba kotu ta yanke maka hukuncin ɗaurin shekara biyar. As court pleases. Alhaji Umaru da Barde da Garba kotu ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rantaya. As court pleases. Saboda haka za ku iya ɗaukaka ƙara nan da kwana 30. Oh!
Kyakkyawa Productions sune suka sake yi muku shi sabo dan Jakadiya. Girma har gida akan mashi wasa da takobi sai da shiri kuma da hankali shine nasara an karkade fada za a yi shara yayin da za a ce da ku shirin Jakadiya karfi da karfi sanda ya zama nan ne kai abin da nake so kai ba sa ka ce ko ina ba sai ka kashe mun kuɗi idan ba haka ba duk abin da ya same ka kada ka dauna hutsuntsu ba abin da kika min talati ke riga kin samun tsaninki a cikin zuciyata daga kallon da nake miki na uwa na kuma ina miki kallon akuya da a ce zan yi tsawon rai to da sai na zaga duniya ina ba da labarin ki har sai mutum dubu sun tsine miki Allahu shi kadai ne gatana a duniya shi zai kubuta gani halin da na shiga a duniya ban ji ban gani ba an daura laifi in shawiya duniya ba mu dawama ba za mu je ga matambaya an doke ni an ban aiki mai wahala na sha azaba wa Allahu komai na san ba zai cutar da ni ba amma akwai kiyama wasu zata suke ba za a je ba kai na kuka Jakadiya shiryawa Usman Nazu dukkan nauyi Alhaji Awwalu na sama shirin Mustariyar Kuma ku nemi shirin Jakadiya ya yi makwarai da ku ma'ana fad tafiya daidai ya kunshi cikin shirin Jakadiya sakar mata sarki kawai kar na iga uku da ki dubu sa a gaba na ba daya biyu kana tunanin zan zo haka ba tare da na shirya ba to ka shirya ko ba za ka mutu Jakadiya ba da umarni a nuna sayarwa.